to farin wata in haska za a ga zara a inda kike to a duba. Ni ma ina gun farin wata in haska za a ga zara a inda kike to a duba. Ni ma ina gun in zan yi bacci baby, in na kwanta sai na tuna ki a raina. Kana kulle idana hakan ga in na farka, in zan tashi sai na tuna ki a raina. Kana buɗe idana in na samu abinci, ko na ɗau ma sai na tuna ki a raina. Kafin na yi tauna masoyiya don Allah, yaya kike ji in kin tuna ni a ranki? Taimaka ki faɗa min akan yawan hiranki da nake yawan yi har wasu mutan garinmu zagi na suke yi akan ki ni dai baby. Ba zagi ba ko za a haɗa da duka. Nisan ki nake yi farin wata in haska za a ga zara a inda kike to a duba. Ni ma ina gun farin wata in haska za a ga zara a inda kike to a duba. Ni ma ina gun don haka in nai sallah, in na daga hannu farkon addu'a take ce Allahu ya banke nai nazari na auna, in na same ki a mazaunin matana. Babu wani bulayi saboda kin garwar sama, in ya sauka in ya zo da lamshin lema. Daɗi ake ji kamar hannuna baby, mu yi alkawarin so komai wuya ko daɗi. Ba za ki bar ni ba, na lura wasu masoyan in sun zauna wata ran in kika gansu za ki gansu a ware.